One Pump Beats. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Bismillah sarki tabara makagin dukkan zuciya na. Kai ka kake dare da rana kawai iko ya kalikina. Yau ni zan rera waka ta aure don haske na raina. Mahamudi nake nufi don aso ni ban ga kamar shi ba. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Rayuwar aure kusa ni tabbas haƙuri shi ne take so. Gashi dai kwancin maguri amarya zuciya babu naso. Ku yi zama na lumana lalle wannan shi ne ake so. To amarya da ango ba faɗa a zaman aure na ƙauna. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Rayuwa da masoyi daɗi san banga kamar wannan bane dai. Shin wai me kuke fata a zaman aure amarya da ango ku dai? Shakuwa mai daɗi lalle yau haɗi na ku yayo daidai. Yau amarya biyayya zaki wa mijinki fatan ki. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Ayyurri maza mata murnar aure suke. Masoya nan da yawa sun zo harin kema a bikin suke yi. Ga matasa nan da 'yan mata su ma shauki suke yi. Gani ni mai waka don murna kun ga rawa nake yi. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Shawara ta gunka ango mi ya kamata na dan faɗa ma. Abinda ka sha faɗa shine yau ni ma zan faɗa ma. Kai yau haƙuri hali na ma'aiki yau matsayi ne da na girma. Da ka taka babu shakka yau daraja ce rafiye ma. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Amarya karki ɗauki ziga ta kawaye kin ji shawara ta farko. Ki rike angon ki gamgam ga layin da na so ki ɗauko. Ki share gidan ki shirya abinci yin haka za ya sanya ki ɗinku. Riga ta sirke don ƙauna ɗinka agon angon ki. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Abokan ango jinjina zanyo a gare ku koma. Dan kun ba da gudunmuwa a bikin nan yau na girma. Kannan ango na gan ku bikin yau na ga kuna ta himma. A wurin biki na yayan ku ina nufin Aliyu na ta kunji. Cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu na ta angon Zainab aure ne na kauna. Iyayen amarya tilas in yaba ƙoƙarin ku kuma. Dan kwanin tarbiya ga amarya al'umma sun jaddada ma. Ga hali nagarta lallai na ta in faɗa ma.
tabbas kayi mata mai haƙuri da riko na sunna ce mai cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyun nata angon Zainabu aure ne na kauna. cikar girma cikar matsayi lalle aure ibada ne. Aliyu nata angon Zainab aure ne na kauna. Cikar girma cikar matsayi lalle